Ana sa rai cewa a yau ne Kotun Koli za ta iya sanar da sakamakon shari'ar zaben gwamnan jihar Kano tsakanin Injiniya Abba Kabir Yusuf da kuma Dr. Nasiru Yusuf Gawuna. A biyu ma cikin shirin domin jin cikakken labarin a tashar mata ARA Digital. Kamar da aka sani a Najeriya, babbar shari'ar da ake dako ita ce shari'a tsakanin gwamnan jihar Kano wato mai ci Injiniya Abba Kabir Yusuf da kuma Dr. Nasiru Yusuf Gawuna, wadda kotuna guda biyu suka ayyana shi a matsayin wanda shine ya lashe zaben, wanda kuma aka ayyana ranar Alhamis dinnan 21 ga watan Disamban shekara ta 2023 a matsayin ranar da Kotun Koli za ta fara sauraron wannan shari'a. To sai dai wani lauya ya yi bayanin cewa akwai yiwuwar kotun ta bayyana sakamakon a wannan rana, ra'ayinta ne kuma tana da damar da za ta saurare su gabaki ɗaya, sannan kuma ta saka ranar da za ta yanke hukunci, kamar yadda za ku ji daga bakin wannan lauya. Wannan apil ɗin wanda ita jam'iyyar NPP da kuma Abba Kabir Yusuf har ila yau da ita hukumar INEC duk suka shigar da apil. Sannan har ila ita ma a ɗaya ɓangaren ita ma jam'iyyar APC ta shigar da wato apil cikin apil. So duka yau kotunan za ta haɗa za ta saurari wannan korafi da kunci wannan apil ɗin gabaki ɗayansu. To amma abin da yake akwai hasashen da ake yi kuma shine ita Supreme Court, musamman ma a yanayi irin yadda ya zo da irin rudani da so much pressure da kuma kasancewar duk korafe-korafen da yake gaba Supreme Court ba wani sabon abu bane ba, tana da matsaya a kansa sosai. To kawai jaddadawa za ta, to shine muke ganin na farko dai a doka tana da iko a yau ta faɗi ra'ayinta, sannan na biyu kuma tana da kuma doka da yanci da dama ta ce a'a na saurare ku amma ku dawo nan da sati ɗaya ko sati biyu ko kwana kaza zan faɗi ra'ayina, ko kuma yayin da muke buƙatar hukuncin ya zama very ready za mu kira ku domin mu gaya muku ga matsayinmu. To amma dai ita abu ne sananne a irin wannan yanayi, ita Supreme Court tana da iko kai tsaye yayin da ta saurari dukkanin ƙorafe-ƙorafen ta ɗan je hutu na ɗan wace ta dawo ta faɗi matsayinta, in ya so dalilan ta iya badawa daga baya. Domin kamar ka duba ishu da membership ba ni sabon abu bane ba, a current position an yi na presidential election tsakanin kaga Peter Obi da shi kai shi His Excellency Bola Ahmed Tinubu, an san ishu na membership, kotu tana da matsayinta akan wannan. Sannan har ila yau babban ishu na biyu shine ishu na front loading system, wato ma'ana shi shaida za a iya ba da zai iya zuwa daga baya, ko da rahoton shi zai iya zuwa daga baya bayan an yi petition. To da labiyo ma a cikin shiri na gaba domin jin ci gaban dambarwar da kuma yadda shari'a za ta kasance a tashar mata ARA Digital.